Hello, lovely students. Welcome to Moscow China Academy and welcome to online class with me, online tutor. Kafin mu fara muna yi wa dukkanin ɗalibai da suka samu nasarar shigowa wannan makaranta da wannan class murna da samun tsari da za su koyi Turanci, Larabci, Hausa da kuma Science a wannan makaranta duka online. Sannan ƙari kuma wani abun burgewa shine kowa zai iya shiga wannan makaranta. Wato ko da baka taɓa yin makaranta ba, za ka iya yin karatu da wannan makaranta ɗin akan WhatsApp ɗinka ko kuma Telegram ko kuma shafi na wannan makaranta ɗin. Duka akwai classes wanda yake da malamai kuma ana iya koyar da ɗalibai online daga ko'ina suke a faɗin duniya. Zan so na sanar da ku muhimman ɓangarori da suke taimakawa gurin koyon Turanci da kuma iya magana da Turanci. Idan ɗalibi yana koyon Turanci, yana da kyau ya mai da hankali a waɗannan ɓangarori da zan faɗa domin matuƙar ɗalibi ya mai da hankali gare su, zai iya koyon Turanci kuma cikin sauƙi. Ɓangare na farko shine speaking, wato iya magana a fili kuma a bayyane da Turanci. Wato ya zamanto idan ɗalibi mai fara magana da Turanci ne, ya fara da wato abubuwa masu sauƙi kamar iya faɗan sunansa. Misali, "My name is Musa. I'm learning English." A nan an bayyana suna Musa kuma ana koyon Turanci. Saboda haka fara magana da Turanci ga mai farawa da mataki mafi sauƙi shine zai taimaka masa zuwa matakin nasara. A wannan makaranta mun tsara class na musamman wanda muke koyar da ɗalibai wato yadda za su iya magana da Turanci cikin sauƙi kuma online. Ɓangare na gaba shine listening, wato ɗalibi ya iya wato kiyayewa da me ake faɗa lokacin da ake magana da Turanci. Wannan ɓangare yana buƙatar ɗalibi ya ƙware wurin iya sauraron audio ko kuma podcast, movies da voice notes na Turanci, wanda wannan zai taimaka masa ya iya fahimta da kuma gane Turanci cikin sauƙi. Haka a wannan makarantar mun tanadar da tsari na musamman wanda zai haɓaka sauraron Turanci da kuma fahimtar Turanci na ɗalibi. Ɓangare na gaba shine reading, wato karantawa. Ɗalibi ya iya karanta kalmomin Turanci, ya iya karanta sentences na Turanci, short stories da kuma abin da ake cewa comprehension passage. Duka ɗalibi ya iya karantawa. A wannan makaranta mun tanaji ɓangare na musamman wanda zai horar da ɗalibai yanda za su iya karanta Turanci da kuma karanta passage na Turanci cikin sauƙi ko karanta duk abin da aka rubuta da Turanci cikin sauƙi. Ɓangare na gaba writing, wato ɗalibi ya iya rubuta kalmomi na Turanci da jimloli na Turanci. Wato ya zamanto ɗalibi yana da diary wanda yake rubuta abubuwa da suka faru gare shi a kowace rana. Misali, "Today I went to school." Yau na je makaranta, yau na yi abu kaza, yau na yi abu kaza. A wannan makaranta mun tanaji ɓangare na musamman wanda zai horar da ɗalibai akan yadda za su iya rubuta Turanci yanda ya kamata. Ɓangare na gaba da ɗalibi ya kamata ya mai da hankali a kansa yayin koyon Turanci shine grammar, wato nahawu.
ɗalibi ya san wato ɓangarori na nahawu kamar tenses, ya san present tense, past tense, future tense, sannan ya san abin da ake cewa part of speech kamar noun, verb, adjective, pronoun, interjection, preposition da dukkanin wato ɓangarori na grammar. Wannan zai yi matuƙar taimakawa ya zamanto ɗalibi yana iya rubuta Turanci daidai, karanta Turanci daidai, samar da lafiyayyen sentence. Misali, she is reading a book. Wannan lafiyayyen sentence ne duba da wato nahawun Turanci, amma yana iya yiwuwa ɗalibi ya rubuta she reading a book. Wannan kuskure ne kuma ya saba da nahawun Turanci. Saboda haka grammar ita ce za ta koyar da ɗalibi yanda zai rubuta ko ya faɗi lafiyayyen sentence na Turanci kuma a iya fahimtarsa ko kuma a gane. Saboda haka a wannan makaranta mun tanaji ɓangare na musamman da zai koyar da ɗalibai grammar da kuma ƙwarewa a fanni na wato sanin nahawun Turanci. Ɓangare na gaba kuma mai mahimmanci wanda zai taimaka wa ɗalibi gurin iya Turanci shine wato vocabulary, wato sanin kalmomi. Idan ɗalibi ya san kalmomin Turanci, ya san ma'anarsu, wannan zai taimaka masa yadda zai samu ci gaba a ɓangaren Turancinsa. Saboda haka a wannan makaranta mun tsara kuma mun samar da tsari da zai taimaka wa ɗalibi gurin haɓaka vocabulary nasa. Ɓangare na gaba kuma mai mahimmancin gaske shine confidence, wato ƙarfin gwiwa. Ɗalibi ya zamanto yana da ƙarfin gwiwa, wato yana iya yin magana da Turanci ba tare da tsoron kada ya yi kuskure ba, ba tare da tsoron cewar zai faɗi abin da ba daidai ba. Saboda haka a wannan makaranta mun samar da tsari na musamman wanda zai ba wa ɗalibi damar yin Turanci tare da malamai ko abokanan karatu, wanda wannan zai ba shi dama ya samu ƙwarin gwiwa da zai iya yin magana da Turanci da kowane ne ba tare da jin tsoro ko shakka ba, musamman ga ɗalibai waɗanda sun san ƙa'idojin Turanci amma ba sa iya furta shi. A wannan makarantar mun samar da tsari na musamman wanda zai taimaka wa ɗalibai. Saboda haka dukkanin wanda yake koyon Turanci, in dai ya bi waɗannan manyan ɓangarori kuma ya samu horo da ƙwarewa a ɓangaren, wajibi zai iya Turanci kuma zai iya magana da Turanci. Sannan a wannan makaranta mun samar da tsarin classes masu burgewa, musamman tsarin classes wanda yake da tsari na maza da mata. Sannan muna da classes wanda yake da tsari na wato maza zalla ko mata zalla. Sannan muna da tsari wanda ake cewa wato private class, wato one-on-one class wanda za a koya wa ɗalibi ko ɗaliba karatu shi kaɗai ko ita kaɗai. Sannan muna da tsari wanda muke cewa master class, wato karatu wanda za a koya ma cikin ɗan lokaci kaɗan. Dukkanin classes ɗinmu suna da tsari da kuma mataki-mataki wanda ɗalibi zai fara karatu daidai gwargwadon abin da ya dace da iliminsa ko ci gaba da karatunsa. Muna da tsarin classes kamar grade 1 har zuwa grade 12 a wannan makaranta. Sannan ɗalibi yana iya ɗorawa har zuwa advanced classes domin ci gaba da karatunsa. A wannan makaranta muna yi wa ɗalibai jarabawa, sannan muna ba su certificates. Muna yi muku barka da shigowa wannan makaranta, Mass Coaching Academy. Mun shirya sosai domin tabbatar da cewa mun ilmantar da ku a ɓangaren Turanci, Larabci, Hausa da kuma ɓangaren Science, wato kamar Physics, Chemistry da kuma
biology. Duk abin da ba a gane ba ko ake neman ƙarin bayani sai a yi magana da admins ko kuma malamai za su yi muku bayani cikin sauƙi tare da kulawa. Mass Coaching Academy makarantar ku ce, ku yi karatu sosai.